Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, ina yi muku fatan alkhairi da fatan ‘yan uwana kuna cikin ƙoshin lafiya. Nijar Mali sun yi sallah, Allah Ubangiji ka karɓa mana ibadunmu, kuma Allah Ubangiji ka ba mu ladan abin da muka azamta cikin wannan wata mai albarka. Wanda kuma za su yi gobe sauran ƙasashen musulmai, to su ma muna fatan Allah Ubangiji ya saka musu, ya ba su ladan abin da suka azamta na alkhairi cikin wannan wata mai albarka. Naka ‘yan uwana, ba tare da na cika ku da wani surutu ba, za ni kawo muku wata wangalalliyar wasiƙa da ƙungiyar IS ta yi Allah wadda game da wani ƙudiri na ɓangaranci da mulkin mallaka na zamani daga majalisar nake so in ce tarayyar Turai. Ita dai wannan ƙungiya ce wadda ta haɗa mambobi guda uku, su ne Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Wannan ƙungiya ta samu asali ne a daidai lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, wanda sozawa suka karɓi mulki daga hannun farafulla, wanda aka yi taron dangi da ƙasashen yamma da kuma wasu ƙasashe na Afirka na san a ƙaddamar ma Nijar da yaƙi idan ba ta mai da wannan tsohon shugaban ƙasar da suka ma juyin mulki ba, wanda ƙasashen nan suka buga gaban cewa za su ci gaba da sa ido game da duk wani yaƙi da za a ƙaddama a cikin Nijar, sun ba da gudunmawa na nuna wannan abin ba zai taɓa tabbatuwa ba. Hakan ya ƙara haɗa kawunan 'yan ƙasar da jagororin ƙasashen gabaki ɗaya, har suka samo wata solution na ƙirƙira wannan ƙungiya wadda ake ce ma IAS. Ita dai wannan ƙungiya ta haɗa abubuwa da dama, zan faɗa muku abu guda uku da ta haɗa abin da ya shafi tattalin arziki, da abin da ya shafi tsaro, da kuma abin da ya shafi shige da fice na ƙasashen guda uku. Wannan ƙungiya takaitaccen iya abin da zan iya faɗa muku da take ƙaddamarwa tsakaninta da ita da wannan tsakaninsu na wannan ƙasashe. Ita da wannan ƙungiya ta IS ta yi Allah wadda ne a daidai lokacin da aka samu wani kira daga majalisar tarayyar Turai na kiran cewa a saki hamɓararren shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum. Wannan ƙungiya ta IS ta yi Allah wadda da wani ƙudiri na ɓangaranci da mulkin mallaka na zamani daga majalisar tarayyar Turai. Ƙungiyar ta ƙasashen Sahel wadda ake ce ma IAS ta mayar da martani mafi ƙarfi a ranar Alhamis 19 ga watan Maris shekara ta 2026 game da amincewa da majalisar tarayyar Turai akan wani ƙudiri game da halin da tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum ke ciki. A cikin wata sanarwa a hukumance da ta fitar daga ƙasar Burkina Faso a babban birnin su, wato Ouagadougou, hukumomin ƙungiyar sun yi Allah wadda da tsangwama mai tsanani da kuma matsayin da aka nuna da rashin son kai ga iyaye. Ƙungiyar ƙasashen Sahel ta aika da gargaɗin diflomasiya na gaske ta baki shugaban wato na ƙungiyar, wato Kaftan Ibrahim Traore. Ƙungiyar yaƙi da bayyana furci mai tsanani game da Allah wadda na irin wannan matakin da ita wannan ƙungiya da kiran da take yi na ƙoƙarin taushe ma abin da ya shafi ƙasashen wannan ƙungiya hakkinsu, wanda ya kasance hakkin na mallakar kansu ne, ba wata ƙungiya ba. Bayan amincewar da wani ƙudiri mai taken katse shugaban Muhammad Bazoum ba bisa ƙa'ida ba da gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar take yi, wanda ita ƙungiyar ta tarayyar Turai take kira ga wannan abubuwa, to wannan ita ƙungiyar tarayyar Turai, ƙungiyar majalisar tarayyar Turai take kira game da an keta haddi game da tare tsohon shugaban ƙasar, wato Nijar Bazoum Muhammad, ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Wannan shine ita wannan ƙungiya ta IS ta yi kira game da wannan shishigi da ita wannan ƙungiya da ita wannan majalisar take yi. Shishigi ne wanda bai dace a ce tana yin wannan, saboda abin da ya shafi na al'amari na cikin ƙasa, to ana barin shi ne game da 'yan ƙasar, su ne za su ɗauka matakin da ya kamata su ɗauka. A nan muke kira game da 'yan uwa, musamman ma 'yan uwanmu na ƙasar Nijar da kuma 'yan uwanmu wanda suke ɓangare na abin da ya shafi Mali da kuma Burkina Faso. Wannan abu ne wanda ya dace a ce duk lokacin
da wannan kungiya take kokarin fitar da wani sanarwa na mai da martani game da wannan abin da ya shafi wannan kungiyoyi ko kuma wannan majalisoci na kasashen waje na kasashen yamma. Yana da kyau mu rika ɗauko waɗannan abubuwa muna bayyana domin wani bai san da wannan sakonnin ba. Yana da kyau mu rika bayyana muna tura domin sakon ya je zuwa ga yan uwa. A nan kuma muke kira ga yan uwa, idan kuka samu wannan sakon muna roƙon ku bayyana shi, ku tura shi sako lungu da sako, ba dan komai ba domin ya isa zuwa ga yan uwa, domin yan uwa su san wannan kungiya jan aikin da take yi. Domin wasu tana ganin wai kungiyar nan an dora ta ne kawai ba wani aiki bane take. To gashi dai wannan kira da shugaba Kaftan Ibrahim Traore yayi na kungiyar ya mamaye ko ina na abin da ya shafi kafar sada zumunta. Ita wannan kungiya lokacin da aka kirkira ta, shugaban kasar Mali shine yake jagoranta wannan kungiya. Da aka komo kuma mai na biyu sai wannan Kaftan Ibrahim Traore na kasar Burkina Faso ya kasance shine kuma jagoranta na wannan lokaci. Don haka anan muke fatan Allah ka albarkaci wannan kasashen namu gabaki daya da kuma sauran kasashen musulmai. Allah ka ƙara haɗa kawunan mu, ka ƙara buɗe kawunan mu, mu gane abubuwan da suke alkhairi a tattare da mu, mu nufi inda yake shine mafi alkhairi a tattare da mu. Don haka wannan ba zan cika ku da wani dogon surutu ba. Ina fatan Allah ubangiji ya taimake mu gabaki daya da mu da ku dukan mu. Allah ya dora mu akan abin da yake daidai.